ba inda ban taba ba, kuma ba wai zance ne wai a an yi ko na faɗi shi dan abin da ba, duk inda ka tsana a gaba zan je nuna maka wannan aikin gashi nan an yi shi ra'ayi la'aini. Me za ka ce dangane da tafiyar gwamnatin Malam Umar Namadi, ganin cewa dukkan waɗannan ƙananan hukumomi suna tafiya ne ƙarƙashin jagorancinsa? Alhamdulillahi, daga farko zan fara godiya da mai girma gwamna a bisa irin ban taɓa ganin mutum wanda yake da kishin jihar Jigawa, saboda mutum kuma wanda yake magana daga cikin zuciyarsa, ba kamar irin sauran 'yan siyasa da za ga maganar bakinsu daban ta zuciyarsu daban ba. Malam Umar falan ɗaya ne, duk maganar da zai maka daga cikin zuciyarsa har bakinsa haka take. Malam ba abin da yake so irin ci gaban jihar Jigawa, malam ba abin da yake so irin ci gaban 'yan jihar Jigawa. Abin da ya sa na maka maganar empowerment, ba inda za ga farin haƙorin malam in yaga kana taimakawa mutane ko kuma ana wani maganar empowerment wanda za a sa mutane cikin farin ciki. Saboda haka mutum ne mai jin ƙan talaka, yana so ya ga an sa masu karamin karfi a cikin farin ciki. So da haka ina masa godiya kwarai da gaske, kuma mu duka shine Allahnmu, shi muke kallo kamar da ne maka magana tun farko, manufofinsa na kalla kuma su nake tafiya a kai. So da haka duk abin da ya yi kusan ba wanda ban taba ba a cikin shekara ɗaya din nan, a cikin ajodin dutsen guda 12 biyu ne kawai ban ba, amma guda 10 wannan ba inda ban taba ba, kuma ba wai zance ne wai a an yi ko na faɗi shi dan abin da ba, duk inda ka tsana a gaba zan je nuna maka wannan aikin gashi nan an yi shi ra'ayi la'aini. To saboda haka muna godiya kwarai da gaske da wannan dama da mai girma gwamna ya bamu. Muna masa addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya karfafa gwiwarsa akan kishin jihar Jigawa da yake yi, Allah kuma ya kai shi inda bai zata ba, saboda muna son daga nan har abin da ya fi gwamna insha Allah da yardar ubangiji za a yi.